بشير نذير مقسط وهو قاسم جواد كريم باسط الكف منعما مقفى أمين وهو في الرسل مجتبى حبيب إله العرش بدا ومختما وأبيض يستسقى الغمام بوجهه به ضاليل الجالي كان مؤلما قلوب جميع الخلق أحيا بنوره وألسنهم أحيا فزكى وعلما والله لا تلفي لأحمد ثانيا فأحمد فرد جوهر لن يقسما عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والصحب الكرام ذوي النما فإن تسألوني عن حبيبي أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين. godiya tabbata ga Allah madaukin sarki mai kowa mai komai da ya kaddara mana wannan lokaci na wannan rana na ranar Juma'a, rana mai cike da dimbin tarihi da daraja a musulunci, domin ci gaba da wannan karatu da muka saba gabatarwa na littafin Maulan mu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, wato raf'ul malam amma rafa'a wa qabada iktida'an bi sayyidil anam, littafin da yake karantar da mu sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da yanda ake yin riko da sunnan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ba tare da da'awa ba tare da kuma ta'assubanci ba tare da wani manufa face bin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, da koyar da mutane ibada ta hanyar gabatar da salloli tare da yanda annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi, wanda wannan wajibi ne a gare mu, musamman wannan wato abin da ya shafi a salloli da shoransu. Mun sani irin hukuncinsa da girmansa a cikin addinin musulunci. To alal haƙiƙa yau karatu da za mu shiga shine karatu na hudu, wanda karatu na hudun nan wato shine mun gabatar da na farko, mun yi na biyu, mun yi na uku, yau shine satinmu na hudu in Allah ya yarda. To da mu tashi a farkon fasali, kamar yadda mun yi bayanin yadda shehu ya kakkasa wannan littafi nasa fasali kaza babi kaza babi kaza, to yau za mu tashi a farkon fasali. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya bi wannan littafi da fasali guda uku. Muka ce fasali na farko shine wanda ya magana fi wujubi ittiba'in nabi sallallahu alaihi wasallam fi af'alihi wa aqwalihi wal iktida'i bihi, wanda za a mana magana akan yaya ya zama wajibin bin manzon Allah, shin mecece sunna, menene bid'a, waye dan sunna wane ne dan bid'a, wanda insha Allah a yau karatun mu za mu saurari wannan, za mu ji waye bid'a, menene bid'a, waye dan bid'a, wane ne dan sunna, daga kuma bakin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yaya ake bin sunna, wanda abubuwa ne wanda yau musulmi suna buƙatar bayani akan wannan ma'ana ba tare da sai mun tsawaita ba. To alfaslul awwal fi wujubi ittiba'in nabi sallallahu alaihi wasallam, fasali na farko yana mana magana akan wajibi ne mu bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala mai littafi yace, wato in mun ce mai littafi shine hujjatul arifin wa khatimatul muhaqqiqin a faridu dahrihi wa wahidu asrihi wa shaykhu zamanihi, wato maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu,
ya fara da cewa qala fi iqadul wasnan, wato an faɗa cikin littafin nan mai suna iqadul wasnan fil amali bil hadis wal qur'an, nawaye na allama Muhammad ibn Ali as-Susi, ma nasuhu, abinda gashi nassin maganan shi wannan babban malami me yake cewa, amara al-kitabul mubin, littafi mai bayani shine alqur'ani, yayi umarni, wa sada annabiyul amin, annabin nan amintacce shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yayi bayani, wa ajma'a sun yi ijma'i ala mashru'iyyati ittiba'il kitabi was sunnah, akan cewa wajibi ne a bi alqur'ani da hadisin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ake ce masa sunna, alkitabu was sunnah, wa wujubul amalu bihima, wajibi ne ayi aiki da alqur'ani, wajibi ne ayi aiki da hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muakkadan, musulmi sun yi wannan ijma'i ne tare da karfafawa a shaddat ta'qid, wato mafi girman karfafawa, id minhuma tafarra'at jami'ul wajibat, domin daga alqur'ani da hadisi aka samu duk abin da zamu ce masa wajibi, wato kaman sallah, zakka, azumi, aikin hajji da makamantansu. Duk wani abin da yake wajibi an sami shi ne daga cikin alqur'ani da hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saka sai zama dole ne a bi su bi shaddil aidi, tare da wato zage dantse, wa'addin nawajis, da cizo, wato ai riko da sunna da wannan haƙwara fika na bakin mutum, wato wannan kamar tashbihi ne wajen mubalaga wajen riko da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun sani duk abin da dan adam ya rike shi da haƙwaran gaban nan, to sai ya fincike shi, in nama ne in menene ba zai sake shi ba. To manzo Allah sai ya mana umarni da mu riko da sunna kamar yanda za mu yi riko da fika, ba mu yi rikon sa kenan kashi ba. فلا يمتري في تقديمهما على رأي كل واحد كان، wato duk duniya babu wanda da ka ga yana musu wajen fifita alqur'ani ko hadisin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama akan maganan kowa, ala kalami kulli ahadin kana, akan maganan kowa, illa girrun jahilin, sai dai kamar mutum wanda yake wato rudadde jahili, shi kadai ne zai ga magana na alkur'ani da hadisi, sannan sai na neman ya ɗora sunan malaminsa, domin algirru suna ne wanda yake ishara ga mutum wanda yake jahili, wanda yake rudadde, bai fahimci addini ba, domin kalma ce wacce tana zuwa da ma'anoni daban-daban, da algurru, algirru, algarru. To amma in an ce algirru ana nufin mutum wanda yake jahili, baya da hankalin da zai na rarrabe abu mai kyau da abu wanda yake mara kyau. Allah ka kiyaye mu. wannan illa girrun jahilun bi hukmil ayi, jahili ne wanda bai san menene hukuncin alkur'ani da hadisi ba, shine zai na jayayya da cewa bai yarda da hukuncin alkur'ani ba, wa madiyi sunani wa kalami salaf, kuma sannan bai san menene sunna ba, bai san kuma maganganun as-salafu salih da ake magana na hakika din, wanda zamu ji suwaye salafu salih. Sabanin yanzu idan ka ji mutum yana ta maka ƙarya as-salaf salaf, idan ka tuntube shi me yake nufi da salaf, sai ya ce maka ai wasu mutane ne wayanda in ka duba duk bai fi shekara 100 ba barin su duniya, wanda ana maka magana as-salafu salih, sahabban annabi a lamban farko, sannan kuma tabi'ai, tabi'ut tabi'in, da kuma wayanda suka zo bayan su suka hidima wa addinin musulunci, ba yan kuci ku ba wanda suka zo a kwanan nan ba. To wannan maganan babban malamin kenan wanda a Sheikh Muhammad ibn Ali as-Susi ya faɗa cikin littafinsa kenan Iqazul Wasnan. To idan muka duba daga nan shehu sai ya ce sun maƙala, yana nakali na mai littafi, wato nakali yana ciro maganan ne yadda take daga littafi. Wannan duk wanda yake duba bahasi ya san ka'ida na bahasi da tahqiqi, idan yana karanta littafin Maulana Musho Ibrahim zai ga asalin yadda ake bahasi da adalci, bai daukan maganan malami daga tsakiya ko ya dauke ta daga karshe domin ya mai yanki ko ya mai magana, ka dauko maganar mutum ka canza ma'anarsa. A duk maganan da aka dauko sai an dirar da ita. To shine ce sun maƙala, sannan daga nan yace iz laysat as-sunnatu illa mujarrad bayanin lil Qur'an, domin sunna ba kuma bane face tana bayani ne na alqur'ani, wanda ilam ka ji kai sani annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam huwa al-mu'abbir an al-Qur'an, annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake fassara al-Qur'ani, adal
allamahullah shine wanda yake nuni akan ma'anan alqur'ani da abinda Allah subhanahu wataala ya sanar da shi yayi masa wahayi sai aka annabi sallama shi kadai yake da wannan iko shi kadai yake da wannan dama wajen ya ce wannan daidai ne ko wannan ba daidai bane ba bima allamahu Allah fa kanat aqwaluhu wa af'aluhu wa taqriratuhu kulluha wahyan haka maganganun manzan Allah da ayyukan annabi Muhammadu da takrirat na annabi sallallahu alaihi wasallam dukkaninsu wahayi ne saka shi kadai yake da wannan iko a cikin bayin Allah gabaki daya yace dalilul aqwali min alkitab dalilin wannan maganganun manzan Allah su zama hujja ga al'umma to bari mu kawo shi daga cikin alqur'ani me alqur'ani ya faɗa alqur'ani yana gaya mana cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha lalle annabi sallama bayi magana akan san zuciya duk abin da kuka ji daga bakin manzon Allah wahayi ne Allah subhanahu wataala yayi wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace wa dalilul kull amma dalilin al-aqwal al-af'al at-takrirat dukkaninsu gashi shi kuma alqur'ani idan mun koma kaman surori guda uku suratul an'am suratul yunus suratul aqaf zamu ji Allah yana ga mana in attabi'u illa ma yuha ilai wannan yanki daga cikin ayoyi daga wayannan surori guda uku Allah yana ga mana ni annabi sallallahu alaihi wasallam ba abinda nake bi sai abinda Allah ya min wahayi ashe da aikin sa af'aluhu aqwaluhu takriratuhu dukkaninsu karbabbu ne da nassin alqur'ani da hadisi sannan ubangiji yana ga mana cewa fastamsik billadhi uhiya ilaik ya rasulullahi kai riko da abinda aka maka wahayi kamar yadda yake cikin suratul zukhruf lallai Allah ya yi umarni manzo Allah yayi riko da abinda aka masa wahayi shine alqur'ani da kuma hukunci na bayani na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan Allah ya ƙara faɗa cikin suratul maida wa anihkum bainahum bima anzalallah ya rasulullahi kai hukunci tsakanin halitta da abinda Allah ya saukar na alqur'ani sannan wa a'lamahu annahu akmala li ibadihi ad-din Allah ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya cika addini wa bayinsa a ina da mu duba shine mu sake komawa cikin suratul maida Allah yana ga mana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan yau din nan na cika muku addininku inji manzon Allah yake ga masa yake ga mana na cika muku addininku wa atmamtu alaykum ni'mati na cika muku ni'ima na duk ni'iman da zan muku na gama muku wa raditu lakum al-islam dina sannan na yarda muku cewa bayan wannan addinin musuluncin babu wani addini da zo bayan addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan aya tana da bayani wanda ya shafi magana akan bid'a musamman maganar maulidi to amma ba shine maudu'in mu ba sai dai maganar bid'a maudu'in mu ne wanda insha Allah nan ba da jimawa ba kadan da mu zo mu fassaka wannan hadisi da wannan aya da bayanan da ke cikin sa in ma da wasu maganganu wanda suka fi wannan insha Allah duka za mu ji shi nan gaba kadan daga cikin karatun mu to daga nan sai shehu yace walidhalika karrara sallallahu alaihi wasallam wasiyatahu bitamathuki bi sunnatihi saboda haka ne ma annabi yayi ta maimaita wasiyarsa bitamathuki bi sunnatihi akan ayi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi ghairi ma hadisin ba hadisi ɗaya bane kawai a'a hadisai ne daban-daban wa tanafasa ashabuhu wa jaddu sahabban manzon Allah sun yi ta tsere wannan yana kokari wannan yana kokari wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun kowa yana kokari wajaddu sun yi kokari wajen su ga sun aikata aikin alkhairi domin wajtahadu suka ƙara ijtihadi fil iktida'i bihi wajen koyi da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fi kulli harakatihi a cikin dukkan taharrukin annabi sallallahu alaihi wasallam wa sakanatihi a cikin dukkan abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar na nutsuwa shi ma suna koyi da annabi sallama da abin da ya na taharruki na motsa jiki shi ma suna koyin da manzo sallallahu alaihi wasallam me dalili yace faqad akhraja haqiqa Abu Dawud ya rawaita hadisi wanda hadisin nan ya rawaice shi daga sahabin annabi sallam al-Irbad ibn Sariya as-Sulami wanda wannan al-Irbad ibn Sariya as-Sulami din ɗaya ne daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi mashhurai wanda ya rawaita hadisi daban-daban musamman al-Imam Muslim ya rawaita hadisan al-Irbad ibn Sariya as-Sulami to wannan al-Irbad ibn Sariya as-Sulami menene zamu ji a hadisin sa wanda Abu Dawud ya rawaita yana cewa wa adana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'idatan lallai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wata irin wa'azi wani irin wa'azi ne wajilat min halqulub
yace wata irin wa'azi ne wanda zuciyar mu gabaki daya sai da ta girgiza saboda wannan wa'azin wa zarafat min al-uyun idanun mu sai da suka zubar da hawaye saboda wannan wa'azin fa kunna ya rasulullah muka ce ya annabin Allah duk da wannan hadisi kafin mu karasa dansa hadisi ne wanda shi Abu Dawud ya rawaito al-Imam Tirmidhi ya rawaito al-Imam Hakim shi ma ya rawaito wannan hadisi ne sahihi wanda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kawo sannan al-Imam an-Nawawi ya kawo wannan hadisin shi ma saka hadisi ne sahihi to manzo Allah sallama ya mana wa'azi mau'izatan wa'azi wanda zuciyarmu ta girgiza idan mu ya kwaranyo da hawaye wa zarafat min al-uyun idanunmu sun zubar da hawaye saboda wannan wa'azi fa kunna ya rasulullah muka ce annabi ka annaha mau'izata muwaddi'in wannan wa'azin kamar wa'azi ne kake mana na bankwana sai ka ce zaka bar duniya karbu da mu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam saboda irin zafin da ke cikin wa'azin da tsoratarwa da annabi wa sahabbai suka ce fa'ausina annabi ka mana wasici to yau anan da mu ji tun yanda wannan abubuwa suka samo suna da yanda aka taho da yanda za a tafi qala annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce usikum bi taqwallahi was-sam'i wat-ta'a wasiyan da zan muku kowa annabi ya mai wannan wasiyar na farko tsoron Allah tsoron Allah nan fattaqullaha mastada'tu iya abinda zaka iya ka tsoron Allah was-sam'i ina muku umarni da wasiya da ji duk abinda Allah ya ce to ku aiwatar wat-ta'ati ku biyayya bayan kun ji ku ce mun bi wannan yake nuna cewa ashe sauraron alkur'ani ko sauraron hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi ibada ne saboda umarni ne na annabi sallallahu alaihi wasallama mutum yake cika shi sai haka annabi sallallahu da kansa yana mana umarni usikum bi taqwallahi ina muku wasiti da tsoron Allah was-sam'i wat-ta'a sannan ina muku wasiti da ku biyayya ina muku wasiti da ku girmama dukkanin abin da yake yazo daga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sai yake cewa wa in ta'ammara alaikum abdun da a samu wani bawa wanda yake ya shugabance ku ko ya jagorance ku to dole ko da an samu wani bawa ne ya shugabance jagorance ku to ina muku umarni da as-sam wa ta'a duk da wani ruwaya yana cewa abdul habashiyun wa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira manzo Allah sallama nan yana ga mana gaibu shi yasa wanda suke ce annabi sallama bai san gaibu ba to lalle sun jahilci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma sun jahilci menene gaibu gashi annabi anan yana ce mana wa man ya'ish minkum ya ku sahabbai duk wanda ya rayu cikin ku wa innahu man ya'ish minkum duk wanda ya rayu cikin ku fa sayara ikhtilafan kathira zai ga sabanin ba kadan ba sabani mai yawa wanda su sahabban sun gani domin gaskatan magana manzo Allah tun bayan zamanin sayyidina Abubakar sayyidina Umar Uthman sayyidina Ali har aka zo zamanin Muawiya da kuma abin da ya faru wanda har yau gashi musulunci an gagara samun haduwa waje daya saboda cikan maganan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam fa alaikum bi sunnati manzo Allah ya ce ina muku umarni da ku yi riko da sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin da sunnan khalifofin annabi sallallahu alaihi wasallam ar-rashidin shiryayyu wanda malamai sun fassara wannan waje amma da mu dan dawo mu turgada akan wannan bayani mu bayyana shi gurgurdan fahimtar mu insha Allah wajiz manzo Allah ya ce ina yin muku umarni da ku yi riko da sunnata da sunnan khalifofi na shiryayyu bin nawajizi da wannan wato fikanku wa iyyakum wa muhdathatul umur na umarce ku ina muku hani ku kiyayi muhdathatul umur dukkanin abubuwa wanda suke kirkirarru fararren abubuwa duk abin da aka zo aka kirkire ta bayan addini to wannan abubuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace na ku hore ku daina yin ta fa inna kullu bid'atin dalala dukkanin bid'a bata ne to wannan hadisi kafin komai mun ji hukuncin hadisi ne sahihi wanda sayyidina Abu Dawud ya rawaita al-Imam Hakim shi ma ya rawaita al-Imam Tirmidhi sun rawaita wannan hadisi kuma hadisi ne sahihi daga sahabin Annabi Muhammad al-Irbad ibn Sariyah as-Sulami to abin da yake anan shine mecece sunnan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana mana umarni da alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin na umarce ku da ku yi riko da sunnana na umarce ku da ku yi riko da sunnan khalifofina wanda suke masu shiryarwa
wanda mun fassara wannan sunnan annabi sallama iya abin da zamu duba malaman sun fassara abu kamar yadda mun sani dukkanin abu yana fassaruwa zuwa abu guda uku, abu guda biyu, akwai lugha akwai istilahi. To idan an ce sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, malamai sun fassara shi da ma'anoni daban-daban, domin as-sunnatu yana daukan as-sira hamida kanat aw zamima. Idan an ce tarihi ko ɗabi'a, dukkanin wannan ana nufin shi as-sunna. Ashe wajibi ne mu koyi da tarihin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. At-tabi'a, al-khuluq, duk ana ce musu sunna, amma jam'in su shine as-sunan, shine jam'in sunna kenan. Kaman hadisin da ya kawo la tattabi'anna sunan man kana qablakum, kaga jam'in as-sunnatu shine as-sunan. To wannan ana magana akan sunna kenan, domin su kuma laraba sun ɗauko wannan kalmar sunna kamar yadda inganta a cikin littafin su, sun ɗauke shi ne saboda kamar yadda suke cewa wa zakaru annaha makhuza min qawlihim sanna al-ma'u idza wala sabbahu. Idan mutum yana zuba ruwa yana zuba, wannan yawan adadin zubar ruwan to shi ake cewa sanna, ma'ana ruwa ya zuba ya kwaranya ya yi ta zuba, to ya zama sanna, ma'ana sunna kenan. To hakikanin ma'anan da malai suka ba wa sunna shine at-tariqa. At-tariqa ita ce sunna. Ana fassara ce ta kalakato, fassaran kan turmi, shi yasa ma ake ta jayayya me wani ni dan sunna ne, wai ka ce kai dan dariqa, ya sake ce shi dan sunna, mutaradifi ne, tahsilul hasil ne. Ai dariqa ita ce sunna. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya dinga mana umurni, in an ce sabil, in an ce minhaj, in an ce dukkan wannan ana nufin sunna ne. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ai anan Allah bai ce sunana na ba, tunda mun san cewa sunna jam'in ta ba subulu bane ba, amma sai Allah ya amfani da shi da as-subulu. Akwai an-nahju wa likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kaga Allah ya kawo sa anan al-minhaj, an-nahju. Wannan dukkan abin da yake nufi yana ishara ga asalin ma'anan sunna. To wannan sunna kenan a lugha. To amma idan muka dona muka ce za mu dubi sunna istilahi, a istilahi kansa ya samu saɓani har guda uku. Akwai sunna a wajen malamai na musulunci baki ɗaya wanda babu saɓani. Ma'anar sunna shine duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi. Wannan abin koya yake, in dai annabi ya yi umarni ko ya yi hani, sunan shi sunna. Shi yasa anan ne ake ɗaukan alkitabu was sunna. Alkitabu wa sunna kawai, ma'ana wanda yake bin umarnin annabi yake hanuwa da hanuwar manzo Allah sallama, sunan wannan dan sunna. Wanda ne fassara sunna da cewa yanke wando ko kuma taje gemu ko kuma shafa mai a kwabri ko kuma canza murya ka kuma alhamdulillah wa salamu alaikum, daga ran da kawai kace kai dan sunna ne ka wannan, to wannan yayi mummunan fahimta wa sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe sunnan manzo sallama na farko, wannan jumhurin malaman duniya in ka ji an ce alkitabu was sunna, ba ana nufin wani fahimta bane wai ko kaca sai ka yadda da malama ne, sai ka a'a, kawai wanda yake aiwatar da abin da annabi ya ce a yi, wanda ya ce abin da annabi kar a yi, manzo Allah ya hana zai hannu. Wannan shine abin da ake nufi sunna, wannan a wajen malaman shari'ar musulunci can gaba ki da. To amma duk haka in an tashi a wajen su, sunna za ta sake kasuwa kashi har kusan uku. Akwai malaman hadisi, akwai malamai wanda suke usuliyin, akwai malamai na fiqhu. Malaman hadisi da suka zo duban sunna sai suka ce shi sunnan nan kullu ma uthira anin nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw takririn aw sifatin khalqiyatin aw khulqiyatin aw sira sawa'un kanat qabla al-bi'sa aw ba'da al-bi'sa. Ma'ana sai suka ce su sunna a wajen su, tunda Allah ya ce annabi zamu bi, ku fahimci sunna a wajen malaman hadisi, tunda Allah ya ce mu bi manzo Allah sallama, to tun daga rayuwar annabi na jariri sunanta sunna, kukan annabi na jariri sunan shi sunna a wajen malaman hadisi. Rigan da manzan Allah ya sa bayaninta sunanta sunna a wajen malaman hadisi. Har girman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, auren manzan Allah sunna, takalmin manzan Allah sunna, labarin gidan annabi sallallahu alaihi wasallam sunna, sandan annabi sallallahu alaihi wasallam sunanta sunna, jakin ma'aiki sunan shi sunna, dokin ma'aiki sunna, ginin gidan ma'aiki sunan shi sunna. Kaga wannan a wajen malaman hadisi in an ce sunna shine duk abin da ya shimuli na annabi Muhammad sunan shi sunna, tunda Allah ya turo mana shi, ya ce mana abin shi wa in tu'iuhu tahtadu, da kun bi shi kun shari'a, to su ba abin da zamu yi a ciki.
domin Allah ya gaya mana cewa uswatu fi rasulillah ai fi hayati rasulillah, duk rayuwar annabi a wajen malaman hadisi sunan shi sunna. shi yasa duk abin da suka rawaito in ya shafi annabi Muhammadu sunan shi hadisi sunna ne, wannan wajen malaman hadisi kenan. To malaman fiqhu su kuma suka ce a'a, su sunna a wajen su za su ɗauki duk abin da annabi sallama ya yi umarni wajibi, mubahi, makruhi, mustahabbi, wanda shi ne makruhi da makruhi, wajibi, mandubi, mustahabbi, sai suka taro innan ahkamun na shari'a din guda 5, sai suka ce wa'innan sunan su shine sunna a wajen malaman fiqh. Saka malamin fiqh a lokacin da kake bashi labarin aure shi bai ji sunna ba a ciki, mai annabi ya ce ayi nan ya ji sunna, mai annabi ya ce kar ayi shi anan ya ji sunna. Wannan fannin fiqh kenan. Shi yasa zaka bude littafin iziya har ka fita baraka da an ce maka auren annabi sallallahu alaihi wasallam da sayyiduna khadija ba, auren manzo Allah sayyiduna babu wannan bayanin. Shi a yanda yake jin sunna umurni da hani da cire wannan wajibi ne, wannan shine abin da malamin fiqh yake dauka. To amma malaman usul su kuma abin da suke dauka duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amri ko takriri ko kuma abin da ya shafi a fi'ili, to su a wajen su iya wannan ne sunna, in ma ya shafi labari ne, in ma ya shafi aiki ne, su wajen su sunna ne. Amma su sukan ɗauka ne ba'dal bi'sa. To wannan bambancin sunna a wajen malamai kenan. Mun yi bayanin sunna ne domin duk wanda ya maganar sunna ya kamata ka tambaye shi, malam da kake maganar sunna menene sunna? Domin ka san yanzu sunnan nan ta zamo wata koma ne wanda ana dan cin abinci da shi. To sai kaga mutum yana ta tafiya na sunna, ahli sunna, da an yi magana ce ni ahli sunna ne, ahli sunna ne. Allah fa bai ce mana kai he ka ce kai ahli sunna bane, na farko kenan. Wannan suna ne wanda malamai suka yi istilahin sa, saka ba wai jifa bane ka ce ai ni ahlus sunna ne, yanda yanzu daga ana ta yawan yi ya zama kaman ma mutum ma bai san a ce mishi musulmi kamar ahlus sunna, sai da shi yana ganin kamar an ga mai ya zama wani abu ya tashi sama. To sai aka ahlus sunnan malamai su suka gina kansu suka kawo wannan, ba annabi bane shi ake ce mana kai ka ce kai dan ahlus sunna ne. Allah ya taimake mu, Allah kuma ka sa mu zama kasance yan ahlus sunna na hakika din na gaskiya. To anan mun ji sunna. To a takaice yan uwa idan mun ce sunna shine aikin annabi sallallahu alaihi wasallam, aikin annabi, maganar manzo Allah, umarninsa, sifan annabi Muhammadu. To yan uwa waye ne suke kwatanta ɗabi'ar manzon Allah a aikace? Waye suke yin sifan manzon Allah? Waye suke bin maganar manzon Allah? Nassi qarara alqur'ani ya tabbatar mana da sunnan manzon Allah. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ga mana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, ko kuma wani ruwayan iswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Sai Allah ya ce wa zakara Allah kathira. Babban sunnan annabi Muhammad shine zikri, la ilaha illallah, la ilaha illallah, na'am, la ilaha illallah. To wannan shine babban sunnan manzo Allah, wannan shine babban sanin nabi. Shi yasa sai tuna Aisha take cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha fi jami'i ahyanihi, dukkanin rayuwar annabi Muhammad da zikiri ne, babban sunna kenan. To bayan wannan sai ka duba kuma dukkanin ta'ada na karamci, amma kawai ka zo ka yanke wandonka, ka rike brush a bakinka, sannan ka dinga shafa mai kana katsewa, sai kawai kana yawo kana cewa kai dan sunnan annabi ne. Ka je ka cuci wancan arnan kuma ka ce kai koyi kake da annabi Muhammadu, ka cuci musulmi ka ce koyi kake da manzo Allah. Haka ake? Wannan muna cutan kanmu. Mu sani ɗabi'an annabi Muhammadu ɗabi'a mai kyau su ake kira da sunna. Haka mu fahimci me sunna, domin kar wani ya zo ma fa wannan ya je kiyama ka ce ai ubangiji na ganshi da dangalallen wando ne. Allah ya ce a na turma mai dangalallen wando, to ai annabi bai sa ma wando ba. Allah ya taimake mu. To idan muka wuce wannan bayanin sunna, annabi sai ce to mu yi riko da sunna. Ashe ba wani abu bane a waje annabi ya umarne mu da shi, ya umarce mu ne da mu yi riko da shi annabi Muhammadu. Amma wai ka ce wai mun rike annabi, wai wani ya ce maka wai mun rike sunna. Sunnan wa ka rike? Shi yasa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayani sai ce fa alaikum bi sunnati, na umarce ku yi riko da sunnata. Shi annabi Muhammad kenan, domin wannan damiri ne da zai kuma kan annabi, domin ya ulwiqaya ne, ba ne nisba ne zuwa ga annabi Muhammad. Fa alaikum bi sunnati Muhammadin, sai Allah ya ce wa sunnatil khulafa'ir rashidin, na umarce ku da sunnan khalifofi na shiryayyu. Shine muka faɗa, malamai sun tabbatar sayyidina Abu Bakrin shine farkon khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan annabi Muhammadu, sannan sayyidina Abu Bakrin, sayyidina Umar, sayyidina Uthman, sayyidina Ali.
wannan su ne khalifofin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kuma wanda suka zo bayan su suka kwatanta irin aiki irin nasu. Allah ka riskar da mu cikin su. To amma al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin shiryayyu wa'annan su ne kamar yanda hadisi ya zo annabi yayi bayanin adadin shekarun khilafa shekara 30 bayan sa, wanda ya kare akan sayyidina al-Hasan dan Imam Ali alaihi salam. To idan muka yi bayani akan khilafa an wuce wajen, annabi ya ce mu yi riko da ita, za ku zo mu ji yanda wanda ba su yi riko da sunna. To daga nan sai manzo Allah sai ya ce mana ku riko da sunnansa. Saka in an ce a yi riko da sunnan annabi, wannan dai salloli biyar din da sada zumuncin nan, wannan la ilaha illallah wanda kake kai ta yi, la ilaha illallah wannan mutum yayi ta yi, istighfari kai ta yi, salatu annabi kai ta yi. Wanda ya ce zai raba kai baka sunna, to ba kawai brush zai dauko baka ba, a ya barka da la ilaha illallah, babu kaman shi a sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan an gama wannan, abin da yake gaba yan uwa shine manzo Allah sai ya ce wa iyyakum wa muhdathatul umur, na umurce ku, na hana ku, kada ku je ku kan muhdathatul umur, dukkanin abin da aka kirkire shi. Nan karatu yake wannan hadisi ulama shi Ibrahim saboda dan sunna ne tatacce, shehin sunna ne, shi yasa sai ya kawo mana wannan hadisin don mu fahimci abin da ke cikinsa. Ashe wa iyyakum wa muhdathatul umur, ina horon ku musulmi ku kiyayi fararrun abubuwa wanda aka kirkire su bayan annabi sallama, kirkira wanda zamu ji yaya ake nufi da wannan hadisin. Fa inna kullu muhdathatin bid'a, dukkanin abin da aka kirkira wannan abin sunan shi bid'a. To alhamdulillah, wa kullu bid'atin dalala, dukkanin bid'a kuma bata ce. To abin da yake anan shine hadisi ne kamar yadda muka faɗa, hadisi ne ingantacce, amma matsalar yadda take shine an fahimci bid'an ne a matsayin a karkace a rikice. Domin idan an ce bid'a kamar yadda muka faɗa, da yawa wasu suna ɗaukan idan an ce bid'a sifan wani ne kawai, har ya kai gama yanzu sunnan an ɗauke shi an mai da shi bid'a saboda ba a san sa ba, bid'an kuma an ɗauke shi ya dawo sunna. Idan mun ce bid'a, malamai suna cewa shine ash-shay'ul muhdath ko kuma al-amrul mustahdath, duk abin da aka kirkire shi sunan shi bid'a. Wannan a lugha kenan shine kamar yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa wato duk abin da yake sabo, kamar abin da yake aljadid ko abin da yake alhadith, sunan shi albid'a. Shi Allah yake gaya mana Qur'ani, qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Manzo Allah ya ce ba ni ne sabo wanda na fara zuwa ba ni na fara zuwa a cikin manzanni ba, ashe akwai wanda suka riga ni ba ni ne bid'a ba, ma'ana ba ni ne sabo ba. So sannan bid'a yana nufin kaguwar wani abu, a kagi wani abu ko ka kyautata wani abu, sunan shi albid'a. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa badi'us samawati wal ardi, lalle Allah shine wanda ya kirkiri sammai da kasai. To wannan ana maka maganar bid'a kenan a matsayin wanda ya kagi sammai kuma shine wanda ya kagi kasai. To tunda mun ji wannan bayani menene bid'a a ma'anarsa a wajen wato annabi mu sallallahu alaihi wasallam, a wajen kuma alqur'ani, wannan a lugha ana gaya ma bid'a wannan abu. To amma bid'an nan ya yake a shari'a? A shari'a hadisi kadai shi ne bayyana mana, hadisin sayyidatuna Aisha alaiha salam, wanda manzo sallallahu yana cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, ko kuma man ahdatha fi amrina hadha laysa alaihi amruna fa huwa raddun, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam man amila amalan afwan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Abu na farko shine yadda zaka san menene bid'a, ko ma hadisi annabi da kansa yi bayani. Ni a matsayina na ɗalibi, kai a matsayinka na ɗalibi, aje ni aje kanka, malami na a matsayinsa na malami, malamin ka a matsayinsa na malami, ajiye shi. To mu ɗauki annabi Muhammadu manatin da shine sahibul risala, he bayani. Hadisin sayyidatuna Aisha sai ta ce menene kullu muhdathatin bid'a, man ahadasa fi amrina haza. Manzo Allah ya ce duk wanda ya zo ya kawo sabon abu a cikin al'amarin mu, wannan shine musulunci. Ma laysa minhu, amma abun bai cikin musulunci. Mu fahimci wannan karatun. Man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu, wannan kaidi manzo Allah yi, sai mutun ya duba wannan wajen. Duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin musulunci amma abin asalin sa bai cikin musulunci, fa huwa raddun, mun mayar mai da wannan abu, shine ake cewa bid'a. Duk abin da ka zo da shi a musulunci amma bai da asali a musulunci, an watsar da shi. To za mu zo mu duba dukkan abin da ake ce musu bid'a, menene bid'an, mu dauke su suna da asali ko ba su da shi. To anan hadisi kuma ya sake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun.
duk wanda ya aikata wani aikin da mu ba mu muka sa shi ba to mun mayar masa. To wannan bayani ɗan uwa a nan na san wani yana ta tunanin me zan ce, malamai su sai suka zo suka fahimta, domin mun ce komai da mu ɗauki fahimtar malamai, amma mu sani yan uwa wanda suke yawan maganan bid'a ba su yadda da malamai ba gaba ɗaya. Duk abin da malamai suka faɗa kan bid'a watsarwa suke yi, sai su zo su ce su sun fahimci hadisi. To in ka fahimci hadisi ga abin da annabi ya ce ma laysa minhu, ashe akwai abin da zaka iya zuwa da shi wanda shi kuma fa huwa minhu, yana ciki domin na da asali a cikin musulunci. To amma abin da muke so anan shine malamai da suka tashi duka mafiya yawancin su sun fahimci bid'a tun daga kan sahabban annabi Muhammadu, sai haka sun fahimci akwai bid'a wanda yake wajibi, sun fahimci akwai bid'a wanda yake mubahi, akwai makruhi, akwai mandubi, akwai halal. Ma'ana akwai bid'a haramun. Bid'a akwai wanda ya zama haramun ne musulunci bai da shi ba, shine wanda manzo Allah ya gaya mana cewa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Duk bid'a wanda ya zama haramun musulunci bai da shi ba, shine yau ka kirkiro wani abu wanda manzo Allah sallama bai yi umarni ba kuma ba shi da asali a cikin musulunci, wannan sunan shi haramun. Amma akwai bid'o'i wanda a ma'anansu na luga bid'a ne, amma a musulunci sunan su ba bid'a ba. Shi yasa shi Maulana Shehu Ibrahim Al-Kanu bai tafi ma a wannan kashe-kashen ba. Shi idan mutum ya duba littafin sa wanda ya tafsiratul anam fi anna huwa al-imam, ya tafi akan koyi daga bid'a sai sunna, sai fassarar shehu. Kamar yadda wasu naji akwai wani malami ya dauko yana cewa wannan littafin ya nuna min cewa lallai shehu dan sunna ne. Dama shehu dan sunna ne, ai kai ne baka fahimci karatun ba. Maganan da shehu yayi yana nan a ma'anan cewa duk bid'a idan har tana da asali, duk abin da kai yake da asali a musulunci a Qur'ani ko hadisi, ba sunan shi bid'a ba, bayi da sunan bid'a, sunan shi sunnan annabi. Ya dauko ne shi kuma daga hadisi, man sanna fil islami sunnatan hasanatan, wanda ya sunnanta wata sunna mai kyau, annabi ya ce a cikin musulunci. Ashe akwai ran ya zuwa da sunna na amma kuma ya amfani a musulunci, sai haka wannan sunan shi bid'a mai kyau. Misali yan uwa in gaya muku shine, yau ga malamai suna ta karatu a gidan rediyo, yau ni yanzu ina karatu yanzu haka yan uwa kuna saurara na, hadda wanda yake ce min ni bid'a ne, wani yana saurara na kuma annabi bai yi ba. Kana saurara na kana ta rubutu, annabi bai yi ba. Kuma kai ka yadda kana cewa anan malamin kai zo ka ce Allah ya saka mai da alkhairi, annabi ya umarce shi haka, ya ce Allah ya saka masa da alkhairi? Annabi yi ba. Bid'a ce amma mai kyau ne, saboda za mu amfana da wannan hanya. Makarantu manzo Allah sallama bai yi ba, annabi bai da firamare, bai da secondary, bai da naziri, balle jami'a. Malami yanzu sai a ce wannan daktawa ne. Ka taɓa jin sunan manzo Allah daktawa ne? Ba sunan annabi Muhammad bane ba, amma kuma ya zama sunna. Har ana yaban malam wane daktawa ne. Kwanan nan ma mun samu ƙari daga profesoci. Professor ne. Wani ma ba professor bane an ce mishi professor, wani ma ba dakta bane an ce shi dakta. Saboda me yasa? Yana son wannan sunan, kuma sunan ba na annabi Muhammad bane ba, amma ya zama sunna ne a wajen shi, tunda da ka ga ana Allah ya saka mai alkhairi, ya yi hidima wa addini. To abin da nake so in wa mu gane shine ba komai bane kawai da ka sako hankalinka. To abin da yasa sai suka ce su ba su yadda ba, wannan tarifin da malamai suka yi sun mayar musu, kamar irin su Sheikh Usman ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu da ya rubuta littafi mai suna littafin da ya ihya sunna wa ihmadul bid'a, raya sunna da kashe bid'a. Sai ya fito da babi guda akan mecece bid'a, ya kakkasa bid'a. Ka san dan Fodio shi mujaddadi ne, malami ne, shehi ne, amma ya kakkasa wannan bid'a gida. A shi aka kafa Najeriya, da shi aka kafa addinin musuluncin Najeriya. A haka aka tafiyar da cewa akwai bid'a mai muni, akwai bid'a kaza, akwai bid'a kaza. Wannan fahimtar malamai ne, kuma da mu zo mu cire fahimtar sunnan alqur'ani da hadisi. To sai suka koma suka ce to ai hadisin cewa yayi fa inna kullu bid'atin dalala, duk bid'a bata ce. Yaya za a yi kai ka zo ka ce wannan bid'an mai kyau ne, wannan bid'an mai muni ne, wannan bid'an halal ne, wannan bid'an mustahabbi ne? Duk da mu zo mu bayanin su, amma kafin mu zo mu bayanin su malam ka fahimci larabci tukunna, domin shi din nan Qur'anin arabiyan, sannan kuma annabi sallama Allah ya turo mana ne daga silala na larabawa. Annabin nan balarabe ne, bilisanin arabiyyin mubin, da alqur'anin yake magana kuma da larabci yake magana. Larabawa sun tabbatar da cewa kullu ta kasu kashi gida biyar. Idan ka ji kullu ba ana cewa kullu kai ka ce kullu ai ana nufin duka bane, a alkulliyatu alkhamsa ta kasu kashi guda biyar ne. Kullu ta kasu kashi biyar, kamar yadda suke cewa wal kulliyatu hatun dunan tikas jinsun wa faslun ardun ukhas. Wal kulliyatu
khamsatun dunan tikas jinsun wa ardun faslu nau'u ardu has. Wa'innan alkulliyat kullu da kake ji a larabci ya kasu kashi 5. Akwai alkullul kulliya, akwai alkullul juz'iyya, kashi 2 tukunna kenan. To alkullul kulliyan nan daga nan aka dinga ɗaukowa hida aka kasa shi gida 5. Wannan kuma duba da nassi ne na alqur'ani da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma bari mu fara ɗauko maka da alqur'ani mu duba ayoyi. Ubangiji yana gaya mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa idh qala ibrahimu rabbi arni kayfa tuhyi al-mauta qala alam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ubangiji wa annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam ya tambayi Allah, ina son ka nuna min ya kake raye matattu. Allah ya ce masa baka yi imani da ni bane? Yace a na yi imani amma ina son zuciya na ya nutsu ne. To sai Allah yake ce masa fa khus arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka summa ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an. Allah ya ce masa to ka ebe wasu wato tsuntsayen ka ɗauke su ka dandaka su ka yanka su yayi kace-kace da naman su yi kace-kace da gashin su ya cakuda su sannan ya eba ya kai wannan dutsen ya kai wannan dutsen ya kai wannan dutsen da yana ya girba ya kai wannan dutsen ya kai wannan sai da annabi Ibrahim alaihi salam ya gama tukunna Allah ya raya su. To anan abinda nake so mu fahimta shine Qur'ani cewa yayi sumaj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an. Duk wani dutse malaman duniya ittifaqin su kusan ijma'in malamai annabi Ibrahim bai kawo dutsen wurin jinanan garin ba na Bauchi, dutsen garin kuma bai kawo ba. Dutsen da ya kawo yana nan a inda ya kai. A wannan dutsen annabi Ibrahim ya je sassaka daban-daban nan da can da nan da can. Dole he ya je shi Amerika, London, Ghana, duk duwatsun duniya he ya biya saka wa'annan iya wa'annan barin. To ai da su ma kare ba su kai wannan adadin ba, ko salan su ne ba su kai adadin duwatsun doron kasa ba. Domin wa'annan duwatsun da muka gani su ne Allah ya kusoshin kasa da su. Ina wanda suke cikin kasa ya da ya saka su. Kuma gashi nasi na alqur'ani Allah yana gaya mana cikin alqur'anin cewa fa'aradtu an aibaha wa kana kulla safinatin ghasba. Mun koma suratul kafi Allah yana mana bayanin Khidir da Annabi Musa alaihi salam. Khidir ya dauki gatari ya fasa cikin jirgi, ruwa yana shigowa ya lalata jirgin. Sai Annabi Musa yake ce masa me yasa kai haka? Sai ya ce ai akwai wani sarki ne yakan zo nan duk jirage yana daukanta. Mun ji ba ya akuzu kulla safinatin ghasban, duk jirgi in ya ganta ya dauka ya sace. Amma ni na fasa wannan jirgin. Yaya maganar Khidir? Allah ne ya ce mana ya akuzu kulla safinatin gasba. Ƙarya aka yi? In haka ne dan an fasa ai ya dauka, tunda an ce akuzu kulla safinatin ne. Malamai sun ce kulla safinatin salihatin, kuma Qur'ani ba haka ya faɗa ba, kuma ka yadda ka dauki ka fassara. Me yasa ba Khidir da ya fasa wannan jirgin, shi kuma wannan sarkin da ya zo bai dauki jirgin da aka fasan ba? Ya saba da maganar Khidir da ya ce ya akuzu kulla safinatin gasba, ko ba ayan alqur'ani bane ba? Aya na gaba da zamu kawo Allah yana mana bayanin Bilqis, sai Allah yake ba mu labari daga bakin Al-Huda sai yake cewa wa utiyat min kulli shay, an bata komai. Mun sani ba bata mulkin Najeriya a yau ba a bata mulkin kai a zamanin ta ma Annabi Sulaiman bai ma san tana mulki ba, amma kuma Allah ya ce wa utiyat min kulli shay, an bata komai. Ga aljanun da suke karkashin Annabi Sulaiman ba su karkashin ta. Kullu ne wannan Allah ya faɗa wa utiyat min kulli shay. Wannan kullun in Qur'ani ya kai a sare kullun sa a sassake shi, yaya zamu da kuma kullun hadisin Annabi Muhammadu wanda shi Annabi da kansa yayi bayani a wasu waje, kai ka zo kana cakudawa. Irin wa'innan ne in an ci cakuda hadisai, wa'inda suke son su kareta hadisi ce wallahi dama mun ci hadisin nan ƙarya ne, ya wannan ya ce kullu, ya wannan ya zo ce. Kai ne baka gane ba, wani ma ba irin naka yi ba, kareta hadisan yayi. Sannan idan muka koma ayoyin alqur'ani sun sauka daban-daban, wa nazzalna alayka alqur'ana tibyanan likulli shay. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana ga mana cewa mun saukar da alqur'ani ya rasulullah tibyanan, yayi bayani daya likulli shay'in makomi. Tibyanan likulli shay, fa bayani daya. Yanzu kawai wani ya zo ya ce maka akan Allah ya da Allah yana neman a dan cire mu wannan formulan ne a Qur'ani, wannan formulan na ya dauko ka fannin sa na wasu formular da ya haɗa ya ce yana son ita ne ganta tibiyanin ƙwararro. Babu shi, baka fahimci bayanin bane, kai ne ka ɓata. Allah ya yi bayani, ya san me yake nufi, asalin abin ake magana. Ashe to duk abin da yake da asali a cikin musulunci, to wannan abin karɓaɓɓe ne a musulunci. Duk abin da ba shi da asali sunan shi bid'a. Mun faɗa malamai sun kasu kashi biyu ne. Na farko akwai wanda suka tafi akan cewa duk bid'a bata ce, duk abin da kuma yake da asali a musulunci sunan shi sunna.
wannan akan sa Maulana Shibran yake shi ya ta kan cewa duk abun da yake da asali kamar maulidin Annabi Muhammadu wai ka zo ka ce mishi bid'a mai kyau bid'a hasana yace waye ga ma bid'a hasana ne annabi yayi kuma ka zo ka ce wani bid'a hasana farin ciki da manzo Allah ne zama bid'a hasana bid'a ta ina zama bid'a ai mu ne muke da raunin fahimta muke da neman a tattauna ma muke cewa wai bid'a ne maulidin Annabi bid'a ne mai kyau shi yace shi bai gane wannan maganar ba ya da kai kace maulidi bid'a ne in fahimce ka sunnan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam murna da manzo Allah sallama sunna ce ga nasi a cikin alqur'ani sannan ta yaya zan fahimce ka ce min girma manzo Allah bid'a ne baka fahimci cewa ka karɓa kuɗi a wajen mutane ka ce fi sabilillah Annabi bai yi ba ka tashi duk bayan sallah ka ce da Allah a bawa da kuɗi da mu gyara sifika waye ga ma Annabi na sifika a zamanin shi sunna ne ba sunna bace bid'a ce amma baka fahimci cewa a baka wannan kuɗin akan bid'a aka baka ba kuma kana ce Allah dai kai ku aljanna don kun yi da musulunci waye ga ma malamai da suka kasu kashi na biyu sai suka kasa sunna gida biyar din nan suka ce akwai sunna wanda yake haramun akwai wanda yake halalun akwai wanda yake sunna mubahi akwai wanda yake makruhi to na karshen su ne wahabiyawa wanda suka ce su ba su yadda ma akwai sunna ba kawai su bid'a kai afwan bid'a muke magana suka ce duk bid'a bata ce wuta za ta kai to amma bari ka ji bari in dan yi magana ɗaya wanda naga kamar lokaci yayi yanzu in ga agogo kamar lokaci yayi na'am lokaci yayi su sai suka ce wannan insha Allah karatun mu na gaba za mu karasa sai suka ce su duk bid'a akwai wuta za ta kai to tunda duk bid'a wuta za ta kai me ya tambayan su anan sai suka ce ai Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bid'atin ne to yan wa kan ma mu dauko wancan bayanin maganar malamai wal kulliyatu hamsatun dunan tikas jinsun wa fasl wa ardun summa fasl naw'un ardu khas a cire wa inna maganganun malamai a cire ayoyin da muka kawo to sai muka ce musu tunda annabi ya ce duk abinda yake bid'a me bid'a kagaggen abu ko duk abinda aka kaga manzon Allah bai san da shi ba don anan annabi sallama bai kawo fil islami ba kawai cewa yayi fa inna kulla bid'atin dalala duk wani abu da yazo sabo bata ne sai ka fara mai tambaya akramaka Allah manzo Allah sallama ya ci shinkafa ba annabi ya ci dan wake annabi bai ci ba wake fa manzo Allah bai ci ba malam to wake bid'a ne shinkafa bid'a ne tunda annabi bai ci ba to ya ga fara haramta mai abinci la Allah yana so ya ci abinci sai ce wannan bid'atu dunyawiyya ne akwai abin da ake ce masa malam kai baka gane ba akwai albid'atu dunyawiyya akwai albid'atu diniyya bid'a ta addini wannan ne annabi yake nufi kaga malam kai ma ka raba gida biyu shi annabi sallama da yazo ko ya ce fa inna kullu bid'atin an zo an fara maka annabi sallama masallacinsa ba irin nan bane bai yi gini ba manzo sallama masallacinsa an yi ne da tankan daba na dabino aka rufe saman a haka kai ka zo ka gina masallaci an yi maka upstairs masallaci an yi hawa uku an zo an saka maka tiles an sa maka fanka an sa POP an saka maka wuta an saka glass wannan ba kai kuma kai muji to alhamdulillah kai da kace bid'a nan an kasa gida biyu akwai bid'a na addini akwai bid'a na duniya to na duniyan to mu tambaye ka masallaci duniya ne a'a ba duniya bane to ya aka yi ka shigo da tayas a ciki waye saka kuma kana ce ma duk wanda ya shigo da tayas din nan dan aljanna ne sannan mu tambaye ka qur'anin hannunka qur'ani nan ka dauke shi takarda ne annabi da takarda yayi ba da takarda yayi ba manzo sallama bai dauke shi da takarda ba an yi jam'in sa sallallahu annabi ba shi jam'i ba sahabbai su suka zo suka tara shi wanda insha Allah duk bayanan sa zai zo mana gaba saka bayanai yana nan zalunci ne kalmar bid'a ake amfani da shi kamar yadda aka dauki kalma na bid'a domin a bata wasu amma ba wai domin a tabbatar da suna annabi Muhammadu ba yau naga tambayoyi sun cika a cikin karatun mu insha Allah in admin sun mana zamu wannan akwai ci gaban karatun in Allah ya kai mu sati mai zuwa wanda hadisan da suka yi bayani duka zamu biye su kuma mai bayanin su hadisi dai sahihi ne wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala Muhammad Nasir Shakado Musa nake cewa da mu ƙara kasancewa ranar Juma'a insha Allah mai zuwa Allah ya taimake mu فمن رام دركي في مستحيلا محرما